kabiru na annan Muhammadu sunana. Allah sa mu ga annabi, Allah da mu da manzon Allah, Allah sa mu cika da imani. Jama'a, ina gabata muku da wannan nan shine makwancin kowa a duniya. Nan makwancin kowa ne, duk mai kudin duk arzikinka duk komanka a nan a kasan duniya za ka bar su. Shine muke cewa dan Allah jama'a, masu kudi da manya attajirai, gwamnoni su taimaka, su ƙara tashi tsaye, su je su siyo kwalaye, su siyo itace domin wanda za a sa ɗan uwa musu. Dan Allah jama'a, dan girman manzon Allah, taimako kuna dingayi. Mu ba dan komai ba ne, dan Annabi Muhammadu. Muna kyautata muku ne saboda manzon Allah. Manzon Allah da kake kallo wannan ba abun wasa ba ne. Mu kama shi zalla, hai lalla salatu fati mu yi shi. Saboda me yasa? Saboda Allah ya ba mu lada. To Allah sa mu ga Annabi jama'a, Allah sa mu dinga yin taimako jama'a. Mu dinga yin sadaka, Allah sa mu ga Annabi. Allah sa mu cika da imani, Allah sa mu cika kalmomin manzon Allah. Baciya, Allah sa mu ga.